wani ya tsallaka ya ce wa shamsi wa duhaha ba qur'ani bane, ya za a dinga ha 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 ƙarshen ya ce ba qur'ani bane. Kaga sun tsallaka su, kai kafin ka tsallako kai ka gama rushe hadisi, to kuma wani ya tsallaka shi kuma yana rushe qur'ani. Tunda dama manhaji ne, tsari ne aka yi na rashin mutunci. Tunda aka fara yi wa hadisai, to za a zo ma ayin alqur'ani. To wasu sun gama da hadisan su sun tsallaka sun fara qur'ani. Ce nan rufa ya kamata, me yasa aka yi fataha? Nan fataha ya kamata, me yasa aka yi rufa? wasabirina fil ba'sa wal mufuna, ce nan sabiru ne ya kamata a ce, me yasa aka ce sabirina? Sun shiga sun tsallake hadisan ka, sun shiga alqur'ani. In ka gama kai ma da hadisan sai ka tsallaka ka bi su. Ga shi nan ba. Daga nan ga mutum ya fita ma daga musulunci, ya yarda ma zo yana inkarin Allah. Duk daga irin waɗannan abubuwan ne ma. Yasa malam ka tsaya, sahabbai, tabi'ai, malamai, addinin musulunci yadda ya taho din nan, Allah bai rushe shi ba zai rushe shi ba har kiyama ta tashi. Kai dai mutane su ta fita, waɗanda ba su gamsu ba, wanda su gamsu su shigo. Wannan dama an faɗa, ba za a daina ridda ba za a daina shigowa ba. Kawai wata shubha za ta zo ta saka fita, wani dalili zai saka shigo. Amma shi addinin ba zai taɓu ba, yadda Allah ya saukar da shi din har kiyama ta tashi. So da alqur'ani ya taɓu ko hadisi ya taɓu, da ba a samu abin da za ka fa maka hujja har kiyama ba. Don abin idan addini ingantacce bai zo maka ba, da me Allah zai saka auta ko aljanna? In Allah bai tsara addini wanda ya ce ba zai samu aljanna ko wuta ba sai da wannan addinin, da yinsa zaka shiga aljanna, da kin yinsa zaka shiga wuta, to ya zai lalace? In ya lalace ka je wa Allah babu ingantaccen, wanda kake ba ingantacce bane, har kiyama ta tashi, to da me za a saka auta ko aljanna tunda baka yi mai kyan ba? Kuma laifinka ne in baka yi mai kyan ba? Wanda ya aiko ne ya kamata ya kawo maka mai kyan. To kuma Allah ya gaya maka ya tsara addinin zai kawo maka shi da kyansa. Kaga kenan Qur'ani ba zai taɓu ba, aiki da Qur'anin da manzo Allah ba zai taɓu ba. Wannan ya kamata a lura da wannan sosai. Abinda muka faɗa dai Allah ba mu lada, da muka kuskure Allah ya yafe.